Tsaya mana, tsaya ki ji mana. Ina baki hakuri tun da zukin kike hakura mana. Saboda me zaka bani hakuri? Dole na baki hakuri mana. Nace ba na yi so dole ne nace ba na yi. Kin san wanga lokacin da ake ciki. Ina baki hakuri kuma kin san me kudi jiya da yake dole a bashi matsayi. Ni ban duba kudi. Ba abun da kudi ba zai soyayya nake so ba kudi ba. Ina so ka kula da ni. Ba abun da kudi ba zai siya mutum ba ina ga miki ga magana. Ko dan kin samu wani ba za ki samu wanda yake ni kudi ba ya ga. Waye shi? Hausawa sun ce da cikin wannan garin ake magani. To in ga tsohon zuma. Tsohon zuban nawa shi zan yi proud din ka gane ko? In gane shi waye shi cikin wannan garin ga. Ina nan zuwa yanzu. Na nuna wai matsayi na cikin wannan. Ki tsaya mana ina magana da kina wuce. Cikin unguwa mutane muke kada ka tsaye ni ba ki kudi ke ina garin ni saboda shauki. duk inda nake son tsaya cikin unguwa zan tsaya. Ba inda zaka tsaya amma ba kusa gare ni ba malam. Okay. Bari yau zan ga waye wanda ya tsaya miki. Assalamu alaikum. Baby. Ya kake? Ina kai to. Sai da ka bari na shiga rana. Ina kai to rana tana zuwa maka. Ya tsara Allah. Wallahi dan wanga ke bi na tun da. Kai waye kai da zan zo ina soyayya da yariya kana soyayya da yariya. Kai matsayin ka kai wannan. Ita ba kuwa ba ita boye Allah ne. Ita boye Allah ne. Ka san waye cikin wannan garin ne? Ke. Haka mai shouting. Shike ba da sallah. Kai ina tare yariya kana tare yariya. Cikin wanga unguwa. Ita ba kuwa ba. Waye kai? Ita ba kuwa ba. Kai ina ita ba. Kai shi zaka mara? Ni zaki daga miki mara? Zaka mara gaba na? Kin san waye ni? Kai waye? Da kada ku kai ta da Allah ce ba ta na. Kama.